lahi la ilaha illa huwa idan akwai wanda ya saka ni to azumin da nayi kada Allah ya sa ya karba, kada Allah ya sa in wayi gari. Babu mahalukin da ya sa ni na saka kaina. Wallahi azim idan muka ja baki muka yi shiru ba mu tunzura mun nuna fushin mu ba, wallahi azim zai zo kanmu a cikin ƙwaryan birnin da kake zaune masifar ta iske ka. Yanayin yadda aka saka Najeriya a wani irin hali da bata taɓa kanta a ciki ba. Ba ma Najeriya ake magana ba, a'a maganan arewa ake yi, maganan abubuwan da suke faruwa a arewa. To abin da ya tunzura ni kenan. Wannan abin da ya tunzura ni abu ne da ya kamata a ce ya tunzura ka, abu ne da ya kamata a ce ya tunzura duk wani mai sauraron mu a yanzu. In dai kai dan aure wani kuma kana kishin arewa, ba sai kana daga cikin garuruwan da waɗannan masifin suke faruwa za ka ji takaicin abin ba. Saboda idan kai baka ji abin ya tunzura maka zuciya ba, kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kano ko kuma a'a kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kaduna ko kuma a'a kai da kake zaune a cikin ƙwaryar tsakiyar birnin Katsina ko Sokoto ko Zamfara ko Kebbi. Abubuwan da suke faruwa a ƙauyukanmu na arewacin Najeriya, wallahi azim idan muka ja baki muka yi shiru ba mu tunzura mun nuna fushinmu ba, wallahi azim zai zo kanmu a cikin ƙwaryan birnin da kake zaune masifar ta iske ka. Yanzu Sadiq Sani da ba wai ni kadai ya kamata a ce ya tunzura ba, duk mutumin da yake da kishin arewa ya kamata a ce abin nan da yake faruwa ya mishi zafi ya tunzura. Ba zan yi kwatance da wasu ba, amma ni in person, ni Sadiq Sani Sadiq ban taɓa aikata irin wannan abin ba. Ko wannan bara gurbin gwamnatin da na tallata ta a baya, na tallata ta ne saboda wasu dalilai, saboda a tunaninmu an yaudare mu da cewa wannan mutumin shi ya transforming Lagos, shi ya sauya Lagos, ya kawo mata ci gaba. Sai muke tunanin to wannan idan ya samu dama ai zai iya kawo waɗannan ci gaban a Najeriya gaba ɗaya. Ba mu sani ba, ashe yana da wani gilli a cikin zuciyar shi da shi kaɗai ya san menene ya ƙuduri niyya a cikin zuciyar shi. To shi yasa muke ne farkon bidiyo na hankali ba haka na ce astaghfirullah na nemi gafara a gurin Ubangiji saboda na san cewa na aikata laifi, na ba da gudunmawa wajen tallata wannan gurɓatacciyar gwamnati. To wani cikin gwamnati za a janyo ni ɗan siyasa ne, ba ɗan siyasa ba ne ni. Ba na buƙatar ka bani wani aiki, ni ɗan fim ne, da fim aka san ni. Harkan fim aka hana ni, aka kore ni, ba harkan fim aka kore ni ba. A siyasan ni ina tallata ɗan takara, haka ne, aikina ne tallatawa. Ba ɗan takara kaɗai ba, kowane irin product ka kawo min mai kyau da mara kyau, in ka kawo min tallata, na duba na ga fahimta ta yi daidai, ilimi na yi daidai da in tallata, zan iya tallatawa. So babu zancen wai ba a dama da ni a wannan gwamnatin, ba na buƙatar wani ofis, ba ɗan siyasa ba ne ni, fim na iya, fim na ke yi, kuma fim ɗin nan ina alhamdulillah ina alfahari da shi, ina samun duk wani abin da ya dace in samu a cikin fim. Ba sai na je na durkusa na yi karamin murya a ofis ɗin wani ba. Ba sai na zo na tallata wannan gurɓatacciyar gwamnatin ba. Yanzu so kake in karɓo tallan APC ko kuma tallan Tinubu. A ka gane tallan APC ba ina yin tallan APC wa mutum, wani mutum daban. Ka fahimta, ba wai tallata jam'iyya zan yi ba. Zan iya tallata wani ɗan takarar da na yarda da nagartan shi. Amma dai wannan gwamnatin ta Tinubu, wallahi ba na ƙaunarta kuma na yi nadaman tallata ta da na yi a baya. Malam Usman, ka gane wannan maganar da nake yi ba magana nake ta APC ko PDP ko ADC ko wata jam'iyya ko SDP ko wata jam'iyya ba. A'a, magana nake yi akan Arewa. Magana ne akan Arewa. Ban tallata wata jam'iyya ba. Abin da ne magana akan shine zaluntar Arewa da ake, duk ɗan Arewa ɗan halal. Billahi la ilaha illahu yana jin takaici, yana jin zafin abubuwan da suke faruwa da arewacin Najeriya. Ko da ko yana cikin wannan gwamnatin ta APC, wallahi azim yana jin zafi. Sai dai kawai yana tsoron kada ya magana ya rasa tuwon shi. To ni to ba tuwo nake ci a ciki ba. Ko da ina cin tuwo a ciki a irin zuciyar da Allah ya min, wallahi azim ba zan iya ja baki na in yi shiru waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da na fito na kyamaci abun ba. Duk ɗan arewa na gari, wallahi ban damu ba ka daina kallon fim ɗina, dan dai na faɗi magana akan arewa. Na ce ana zaluntar arewa a wannan mulkin.
in dai akan shi ne zaka daina kallon fim ina wallahi alhamdu wallahi ka daina kallo ba damuwa bane ni abin da ake ma arewa ne yake min takaici duk dan arewa dan halal kuma dole zai ji zafin wannan abin da yake faruwa idan aka gyara wallahi alhamdu sai mu dawo mu ƙara tallata su amma billahi lazi a wannan kadamin da ake tafiya irin abubuwan da ake ma arewa ake ciccire ma arewa fuka-fuki ake ma arewa ɗauki ɗaiɗaye ake ma arewa takun da aka ga dama ba dama ɗan siyasa ya fito a arewa a ga zai motsa yanzu nan za a nemi a karya shi ko ɗan waye ko ɗan uban waye me yasa haka yake faruwa me yasa hakan baya faruwa a kudancin ƙasa shin babu 'yan siyasa ne a kudancin Najeriya yan arewa ne kadai yan siyasa ko kuma a'a yan arewa ne kadai suka yi mulki a baya ka duba duk irin abubuwan da suke faruwa kuma mun ja baki mun yi shiru wallahi azim a wannan tafiyan da muka ɗauko ta wannan gwagwarmaya wallahi azim duk abin da zai same mu sai dai ya same mu amma insha Allah ba za mu ja baki mu yi shiru a ci gaba da taka arewa muna ji muna gani ba Allah ya ba mu damar da za mu fito mu yi magana kuma mutane su saurara wallahi za mu ci gaba da magana insha Allah sai mun ga an gyara da yardan ubangiji idan an gyara arewa ta samu zama lafiya mu kai zaman lafiya kawai ma mu a samu zaman lafiya arewa kada a yi aikin komai kada a kawo mana wani ci gaba na komai kawai mu samu zaman lafiya arewa wallahi fa lillahi alhamdu mu mun gode addu'ar mu kenan kullum idan mutane suka yi wannan tunanin ganin daman su ne bakin su ne suna da dama su faɗa haka amma ni dai abin da na sani shine babu mahalukin da ya saka ni wannan aikin da na fara billahi allazi la ilaha illa huwa idan akwai wanda ya saka ni to azumin da ne kada Allah ya sa ya kar kada Allah ya sa in wayi gari babu mahalukin da ya sa ni na saka kaina ni na yi da kaina ni kuma zan ci gaba da yi da yardan ubangiji da mu dawo kan wannan magana kada mu bar kan wannan magana da na yi tunanin in yi tafiyar a teku amma maganar da nake gaya maka a yanzu wallahi na fasa sai na ga wanda ɗan takarar da hankali na kwanta da shi na yarda cewa zai yi wa Najeriya abin da ya dace kowane ɗan takara ne in na gaya mun kowane ne shi wataƙila ta iya yiwuwa ko a teku ko shi wannan idan ya gyara ko wani ɗan takarar idan na gaya mun na yarda da ingancin shi ina iya tallata shi aiki na ne ai da saura wannan somin taɓi ne wannan ai wannan gwagwarmayar da muka fara bakin rai bakin fama malam Usman yanzu aka fara insha Allah kuma sakon zai isa yana kan isa ma kuma insha Allah kuma za mu ci gaba da yi kamar yadda muka fara sai inda karfin mu ya kare insha Allah malam Usman na faga ɗan gwagwarmaya a duniya iri daban-daban duk ɗan gwagwarmayar da na gani a duniya wanda nake kallon shi babu wanda ya taɓa yin gwagwarmaya cikin kwanciyar hankali ya sha ɗauri wasu sun sha ɗauri wasu sun sha duka wasu an kashe su ma ba sa doron duniyar amma sun bar ligasi mai kyau a duniya sun bar tarihi mai kyau ‘ya'yansu suna alfahari da su ‘yan uwansu suna alfahari da su a yau Afirka tana alfahari da su saboda haka wallahi ban damu ba duk abin da ya same ni Allah ya ga zuciya na Allah ya san dalilin da yasa nake wannan gwagwarmayar wallahi bana nadamar duk abin da zai same ni akan wannan hanya insha Allah in dai dan Allah nake Allah zai kare ni nagode